hannu biyu ta masa gata kasa ga ya duniya ana ce da ranar wato wallahi da ke karaka ta daga sun yi wallahi ana jin ta ana ce alajiya ana ce dan kodo ana ce dan kodo wai ce ce wata ce wai ce ce wata da yari ka kudi na ce wallahi godiya da sa albarka ana jin ta Allah ya kamar an fara ana ce ko kana a ce ana jin ta Allah ya ga da yayi Hajjaji naira yayi, Hajjaji naira yayi, Hajjaji naira yayi. Hali duk fatan la godiya nake da sa albarka. Hali ce godiya da sa albarka Hajjaji naira yayi. Mana, hali duk fatan la Ismail Komo. Hali ce Ismail Komo. Ai Allah na ce ka iya kayan ka. Ana ce ba dai rabu wallahi sai dai na aikin wallahi an fara. Na